Mai sauraro idan wannan ne farkon ziyarar ka wannan tasha ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Kamar yadda ka kalli hoto a fuskar wannan bidiyon, hotunan ma'aurata ne irin auren da ake kira yanzu ya zama zamani auren da ake kira da Whoopty. Inda za ka kalli ko da ba babba da yarinya ba za ka kalli saurayi da saurayi in ya auri yarinya sai ka ji ana haihu da ita, ko kuma babba ta auri yaro ka ji ana ta haihu da shi, ko kuma saurayi ya auri budurwa sai ka ji ana ya haihu da ita ko ta haihu da shi, ko kuma babba ya zo ya auri karami sai ka ji ana haihu da shi. To wannan aure ne mai ban mamaki da ban alajabi wanda hakan ya isa ya sa mutum ya tsaya ya yi tunani a kai. Akan cewa shi aure nufin Allah ne kuma matar mutum kabarinsa ce. Da wannan muke so mu ja hankalin maza da kuma 'yan mata akan a dakatar da yaudara a koma ga Allah. Zaɓin Allah shine zaɓi. To domin kasancewa da wannan shirye-shiryen namu ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa.